zo mu je ADD Sto yan dutsa maza da mata Sufa market na masu. To ya kaga wajen? Gaskiya wajen yayi. Ina 'yan mata 'yan kwalisa zawarawa kai har ma da matan gida masu burin farantawa masoyansu ta fannin kwalliya da sauran al'amura na yau da kullum. Ga dama ta samu ADD Store ya zo muku da kayayyakin kwalliya iri daban-daban da mayuka na shafe-shafe. Ina muku albishir daga tafarin store ɗin namu mai suna ADD Store. A ADD Store muna da Room Fresh, Morning Fresh, Hypo da kuma Pampers domin ƙananan yara. Uwa uba kuma ga mu da sabulai, sabulun wanka, na wanki da dai sauransu. Ni ma kaina leban waka dutse da zarar na tashi a studio ba ni da wani gurin zuwan da ya wuce ADD Store. Idan na tashi su Complex, Union Crackers, Creep Crackers da kuma Short Bread da dai duka sauran nau'ikan biskit wanda za ku ci da ku da iyalin cikin. Muna ƙara faɗa muku ADD Store shine namba na 1 a cikin garin Dutse babban birnin jihar Jigawa. Sunana Aliyu Dutse, ni ma kaina bani da wani wurin siyayya face ADD Store. A ADD Store muna da manja da man gyada 'yan jarka, sannan kuma uwa uba muna da shinkafa 'yar leda wato basmati rice domin iyali. Saboda haka ina 'yan dutse babban birnin jihar Jigawa. Dahir Kori, Onga, Mr. Chief da dai sauransu. ADD Store shine gurin siyayya ta ko da yaushe. ADD Store shine zaɓina da ni da iyalina. Dan uwa da abokan arziki bar sai zuwa ADD Store. Zo mu je ADD Sto yan dutsa maza da mata. Rayuwar Ilham. Mai gida. Jeluwata. Waya za a yi ne. Ko wallahi yunwa nake ji kuma ba komai a gidan nan. Ke Jeluwa, ke fa cin kiya miki wa. Je da rafa na ga an yi rama. To wallahi tun wannan rama ni har yanzu ban ci komai ba kuma ba komai a gidan nan. To na dan jin mai da ya zo so ko kunun 20 ne. Kuma shine da zuka kai wani shigo kana ta masifa. Wallahi kin san bana son abin da zai bata miki rai. Ga talaucin nan kawai a sama na ke dai ki hakuri. Ni ma kana dan mutum da dadi ba dan hida ne hawaye a hannu. To yanzu a za a yi dai kawai. To yanzu akwai 20 da dan jin mai yana nan akwai mutala a hannu da hai so miki ko na fan goma ba. Da ya zan yi. Inda ba komai. Ki danga hakuri. Wacce din ma da in ce miki ina neman ta na fasa. Ai, da zancen wata za ka auro? A haba, ai daga ke ba ƙari. Gidan ma ba ta gana ɗan mutum ɗaya ne ba, ake kaɗai ce. Mutu ka raba, nan da shekara 5 in kina raye ba ƙaro wata zan ba. Kawo yanzu kuɗin. Kai alhamdulillah. To, ranka ya rage, yake faruwa ne tun da ka fito gida ka zo fadan nan. Na rasa me ya faru da kai, kawai farin ciki da walwala nake ganin ka. Ba mu sha mana. Wato da farko dai muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Musamman yadda mutanen garin nan ake zaune lafiya cikin farin ciki da annushuwa, ba faɗace-faɗace da juna, babu hayaniya. Idan na tuna haka a raina yana mun daɗi. Kawai sai dai mu yi fatan Allah Ubangiji ya ba mu damuna mai albarka. Kadai wannan abin shi yasa ni farin ciki. Abin farin cikin kenan kowa ana zaune lafiya da kuma irin yadda mutanen garin nan suke ba mu goyon baya. Sai dai kawai mu yi addu'ar Allah Ubangiji ya ba mu damuna mai albarka.
shine kawai farin ciki ya gani Allah ƙara tsawon Allah ya kai wani abin ƙarin farin ciki yadda mutane a gari gaba ɗaya aka ta'allaka akan neman ilimi to makarantu kuma suna nan ana ta ƙara faɗaɗa su tsofi suna ƙara girma kuma ana ƙara sabi alhamdulillah ka gani gahiyar ta jikin gidan nan na ma an buɗe wata islamiyya ga wani masallaci an zo an ƙera himara to alhamdulillah wannan abun yana burgewa mutane ana farin ciki sosai masha Allah dai ba wani sauran abu dai ko Allah ba ka yawan rai ina jin ka ina da korafi saboda wato shi barau yana nema ta da fitina a cikin gidana ko kuma ya zo ya samu wato yaron gidana wato ma Abubakar yanzu kai barau ya kamata ya je yana yin wata magana kuma ni ma ya same ni yake daɗa tarata da magana sannan kuma ya je ya higa min gida ba tare da izini ba shine nake so a ja mushi kunni kar ya sake tu aka haka muna zaune a gari wai saboda dai a zauna lafiya shine dalilin da yasa ina jin ka bayani wa nake Allah baka rai ina jin ka to Allah ya baka yawan rai na tambayi yaron wajen malam Badamashi wato Habu kenan to Allah ya baka yawan rai ni mutum ne wanda ni na kowa ne a garin nan ka sani Allah ya baka yawan rai to sai na gan shi ya daga gun aiki bai samu aiki ba sai nake tambayarsa ni a gani na cewa sauke kayanka bai zamto sauke mana ba Allah ya baka yawan rai haka ne sai nake tambayarsa ya labarin wannan yarinyar abin nan ni na mamanta sunanta wannan yar budurwar nan ta gidansa kanwasa to shikenan sai nake ce masa har yanzu bata samu wani dan tsayayye bane wanda za ta samu ta dan aura na kullun tana kan hanyar makaranta saboda kaga yadda rayuwar nan gaba ɗaya abubuwa sun lalace zamani ya zo da abun nan sai a hankali wallahi Allah ya baka yawan rai mutum bawan Allah nan daga maganar nan har mari na sai dai Allah ya baka yawan rai haka amma haka ni na tuba nake Allah ya baka yawan rai to kai me ya kai ka da kake ganin ta a gari ko duk abin da ya faru kenan muna zaune a garin wallahi abin da ya faru kenan ne gari sau uku yana mari na Allah ya baka yawan rai to kai me ya kai ka kai kadai kake zaune a garin tuba nake kai kadai kake kallon ta a garin su duk sauran jama'ar gari ba sa ganin ta ne Allah ya baka yawan rai tuba nake maliman ka ji min wani bayani wannan ya ƙetare shaya gaskiya ya ƙetare shaya da kake ganin ta kai kadai ne a garin to karin ƙara jin wannan insha Allah Allah kai kuma kai haƙuri insha Allah wannan magana yanzu ba komai ranka daga nan dai ta ƙare Allah baka hakuri Allah baka hakuri assalamu alaikum insha Allah sarkin noma ka ji a ji a idanu Allah mai tarbiya ga sallah da kuka baiwar Allah Allahu ne magani Ilham da mai kirki makiyanki na kallonki yan uwa suna ƙaunarki duk ai iro wallahi je ka bar kallo Allah dan gidana alquran ka bar kallo ai je ni bana nan da daddare ina can gidan dambe haba wallahi ka bar kallo ire ai shagon mara din nan na ta labari to da kwakwahin shagon mi fatalwa wallahi da nauyin kudin da ya samu iro dan Allah iro wallahi ka bar kallo jiya inna lillahi wallahi iro ka bar kallo ni kai na abun nan 500 fa na bayan ni ma Allah iro 500 ai baka san wani abu jiya na so zuwa aka rike ni a gida ne marka ne ai ina da naga muna haduwa alai yasa ne me ka alai iro ina gida ina aiki tab iro aje ka bar kallo kaga kunna aka sa shagon mara kudi kwa na da ya samu shagon mai fatalo nauyi wallahi kudi kaga na ruwa mar kudi iro ira ka bar kallo ban yi tunanin ba ka je don kallon nan ba wannan da ba dan an sa alaikum assalam Allah amrikin da yake yi subhanahu wa ta'ala san me ke wannan me ke cewa ina nufin da Allah yana neman gidan mai kai
na san me yake cewa ka san me yake tambaya waya na ake sai da miya miya yake ta miya yake ta ba ai wala ake sai da miya ba miya yake tambaya ina neman gidan mai gari okay ba miya ba to ai ni mun ta miya kake nema ya hakuri ina neman gidan mai gari to kana ji mutumina kwatanta mu ɗan gidana akwai tamu da mai gari je ka kwatanta na gwanje ba je ka ba matsala kana ji ko da can wasu yara guda biyu suna wasa wajen wasu yauwa can in ka je ka za kana dan shan kwanan nan kaɗan za a gota katuwar bishiya in ka je to nan ne inda mai gari yake bane insha Allah yanzu ma za ka iya ganin mai gari a gurin nan za ka iya ba komai Allah kiyaye kai wannan ban yadda da shi wallahi wannan da ka tayi ban san me take gida nan tabi kana ganin sa ka san gulma zai kawai mai gari irin yan boko haram din kai gida nan tawo ba kai an gida na sai mun haɗu kawai mun haɗu wai kafan nan ni ma ga sai wani kumbura ma take me ya faru wallahi kuma ciwo take ma ina ga daura ne fa bai daure ni tun da na tafi aiki jiya da wannan da safe ban ƙara da gidan nan ba kin ga a can ma na kwana saboda aiki ya mana yawa kuma kaga ba a biya shi kuɗin sa ba fa har yanzu ba a biya shi ba gashi umma ba ta nan ta tafi can ƙauyen gajima ta ki ta dawo Allah ya rufa asiri ga selu ba yaushe kika zo ne wallahi ɗazun nan na zuwa baki ma daɗe da zuwa ba ke ban daɗe da zuwa ko shi yasa ni kin ga tun da na bar gida jiya aiki ne can wallahi mun yi sa wannan karan mun samu aiki kin ga ni tun da na bar gidan nan ban dawo ba sai yau da yamman nan kuma ina can ina ta tunanin ka kuma dai ka san halin babu kullum rogo yake kawa don Allah ta ya za a yi mai kariya ya ci rogo gaskiya bai ka ni wallahi na gaji da zaman gidan nan da kin kira ni wannan Ilham a me zan kira ka yayi kai ma ka tafi ka je ka kwana a ina kin ga wannan ina zuwa can jagwal wallahi na kadar da ita saboda ni ma kaina ciki na da na fita da safan nan wani kugi yake wallahi an wato Ilham na faɗa miki wallahi tun da na fita da safan nan kin ga har dare wallahi ba uban da na ci ni ma kai na ciki na he katsawa yake sai fa waya ta fa na dauka yar kifa din nan na je na kai ta jagwal na sai ta ita jaka 5 na samu kunun kanwa da gyada da kuli na hada na samu wata rama na hada a kai shine fa na dan samu sauki fa ai abin nan yayi ya kuma ga kafar sai kumbura take kin san wannan malam barau shi ma a haka ya zo ya gurgude kafarsa ga yanzu sai wannan yake abin akwai matsala ya kamata a ce a samu gyara gaskiya talauci nan gaba ɗaya akan mu zai ƙare ya zami abinci ya zami ba kowa mun yi yanzu ya zami wannan ai abun kunya ne a ciki kin ga dai abin da ya faru da Ilham wallahi ka neman abin da shi yasa wai daga zangar zuwa makaranta wai ta samu wani aboki na wallahi ya make ta ni ban san ma dalilin da yasa ya mata assalamu alaikum iya ce kake shiga tsakanin wa alaikum assalam abu kana gidan kenan wallahi ka ga Kamilu ina gida ya mai jiki wallahi jiki da sauki ka san na mata alƙawari na ce bari dai koya ne ko bashi ne dan siyo ko kifi ne ka mata ka san me dan abun nan ta dan tare dan kashin haka gaskiya dai a mutuniyar taro kenan wallahi ta ga sai duba ya gidan ya abun nan ya su baba sai duba ta zo kaka tana nan lafiya tana da kala to ki gaida ta ko kin yi zinya kenan wallahi kan na zo da to yanzu ga wannan abun alherin ni ma na kwambi wance ba amma dai na dage na ce dai ki in ki ciki dan ta da kafar haka sannu da wallahi na yi kokari a buga wai kifin ne iya wallahi shine kuma kamar su kumbiya fa wallahi shine jaka bi fa kai gaskiya kai kokari wallahi jaka har jaka bi na siyo to yanzu wannan a cire miki ku bari a cire kan ma fa na kwana bi fa ban haɗu ba fa kai wannan irin kwaɗayi ne in ko da ma masu karya ga haka kuke akwai kwaɗayi wallahi kuma ka ga ya dan fara haɗiya daga dan fara cin abin nan wallahi har kafa ya fara kyau na biyu ko a gidan yayi belu kai da aka samu gafiya nan ban ƙara cin wani abu ba wato Audu kenan kai Audu fa yana kokari wato shi har da yake shiga ke ta samu nan kura ya kamo kai mutu kura ya kamo gaskiya Audu fa akwai kokari ai Audu to yanzu ni ka san me babbar damuwa ta kaga kafan nan sai kumbura take
to abin da yake faruwa wai umma ba ta nan ta tafi wannan ƙauyen gajimare kuma kaga har yanzu ba ta dawo ba. Wai rabon mu fa da ƙauyen gajimare fa tun muna yara fa. To ka gani ta yi nisa wallahi. Bakin ka an cire miki kayar ayi. Katta makale miki abu. Ba sarrafa. Wa alaikum salam. Sannunku. Sanda zuwa. Sannu. Anti Deliya. Sanda zuwa ba gogo. Sannu. Awo lafiya. Sannan Anti Deliya. Sannu Ilham. Kin zo kenan. Daluba. Kin zo ke ma kenan. Lafiya lawala ya mutanen gida. Ya su kaka. Madalla kin sha hanya. Wala kin zo kin tara abin da ya faru ko? Wallahi kan. Wallahi mu ba daɗi ba ta ba yadda za mu. Abin bai daɗi ba. Wallahi ne wallahi. Kin gaishe nan kamuli ne. Kamuli ya aka yi haka. Hakuri inna Allah. Wannan kidan aji. Inna Allah. Aba kamuli. Kin gare abin da ya faru. Amma fa ya karka bi bayan shi. Karki haba ni da zan kawo miki kuma. Ke da sauki ya yi da Allah ya ƙara sauki. Da sauki dai ko? Da sauki. Wallahi mu ma gidan nan sai a hankali ban samu da kawo miki. Baba. Sannan zuwa baba. Baba. Sannan zuwa baba. An zo lafiya. Sannan zuwa. Sannu baba. Sannu ba akwai ruwa ku cikin wannan nan? Wallahi baba yanzu na kawo mata kifi wallahi. Sannan nan na kawo mata kifi. Kayan kifi kawai sai ka kawo. Wallahi na kawo mata kifi wallahi kuma jaka biyu fa na samu na siyo mata ta dan abin da kawo mata hanya fara kyau ma. Wannan yanayin da ake ciki har ya jaka biyu. Kifi na jaka biyu. Ya tazo. Lafiya lau. Ya mutanen gidan ya lafiya lau. da abin da ya faru. Alhamdulillah. Ya hankali. Ya hankali mana. Ya ne. Kamul ya kake haka ne. Ya hakuri dan gyara mata. Ya tashi a kusa da mu. Kada mu ma gidan namu sai a hankali wallahi ni ma abincin sai a sulo da na ce zan dan kawo mata ko me amma dai to ana cikin yanayi ne yanzu sai dai hakuri ai muna wani karni baba Allah ba a gidan al'umma ne sai ruwa idan mun tsara so kenan wallahi to sanin da zuwa mu mutanen gidan kalau lafiyar sa kalau to masha Allah sanin da zuwa to sannu fa baba ka da kenan ka ga nan ma guda haba ka mulki kake kana gani an ce ma ya kumbura Allah ba sabirin ai da irin wannan kamuli ka ni ba tafiya ma fa zan yi fa to alquran tafi dama an ban noma ko zuwa ne dan zai ku gwaninta wancan aikin ya za Allah ya kiyaye ko kunya biyar in baka dan sauran karasa su to ba matsala sai an jima Ilham Allah kiyaye baba sai an jima Allah ya ke ma a gaida Audu da Allah zan zo cin gafiya da Allah Allah kiyaye ka gaida baban naka zai ji rayuwar ki abun mamaki mutan gari suna kaunar ki wasu ko suna kyamar ki burin su dai ganin kukanki a fada har ana zancen ki a can gurin su mai gari da baiwar Allah ai an gama aikin dai an yi aikin an gama a ranka ya an gama aiki amma ranka ya daɗe na wannan gonar taka ta bayan gari waccar gonar kakon biyu baka je ta ta dankalin nan ina mai gaya ma gonar nan bana ba mu san adadin dankali buhuhunan dankalin da za a dinki a gona Allah kai wallahi gona ta yi kyau ban san irin farin cikin da za ka shiga ba Allah kai saboda amfani ya yi kyau dankali buhun dankali ba mu san nawa za mu dinki ba wallahi ranka da ina mai sanarwa wannan ya kamata a ce ba a magana na ji daɗin wannan bayanin naka a magana dankali ya yi kyau ranka to abin da ya ai gobe gewaya za mu je can to Allah kai mu gobe ranka kuma wannan bayanin naka akwai goran albishir ina godiya ranka akwai goran albishir kai masha Allah akwai goran albishir Allah kai mu gobe ai dole mu je gewaya gonan nan ya kamata salamu alaikum wa alaikum assalam an kai dadi malliman an kai dadi barka dai barka ka an lafiya alhamdulillah sarkin noma salamu alaikum an lafiya masha Allah an kai dadi malliman muna ta jiran ka fito kuma daga gida gaba ɗaya tun ɗazu muna fada muna wallahi sarkin noma ka san sabgogin cikin gidan sai a hankali musamman ma kai mai iyali mai gatarin yara ya za a yi kuma ka san addu'an nan da ake ta dugari ta kusa na'am ta kusa don haka sai a samu sauran makaranta da malamai a yi musu bayani kan lokacin da za a saka to insha Allah da ba za mu yi wasa ba wannan shekara a ranka da ai ka san akwai alkhairi a cikin ta akwai alkhairi he za yi wasa da addu'a ko insha Allah ai he yasa birnin namu kauyen namu yake zaune lafiya kalau kwarai ku to ranka da Allah da ba mun tahi na samu sasanarwa so sauran makaranta to shikenan ma insha Allah gaskiya ne
gaskiya ne wannan dan mu gobe ma muna da gewaya za mu je gona a insha Allah ranka da wannan da sai a yi kokari a je na lillahi wa inna ilaihi raji'un hala za ka zo wani da haka kawai wanda kura ta biyo ka tuba nake mai gari tuba nake Allah da gurin wasa yaran zaka taho a guje ka haka gari ba lafiya sakin noma gari ba lafiya kuma muna taho gari ya samu lafiya tuba nake Allah ba kai mana bayani tukunna me yake faruwa sakin Allah ba kai warai mutanen nan sun fara shigowa garin Allah ba kai warai ya kamata a dau mataki tun da farko tun da farko Allah ba kai warai mutanen Yahudu yanzu gashi nan yazo ina kallon sa da dan gidan mutanen can yazo ya tare su yana dora musu wasu abu da bai kamata ba da ka ta barau dan nutsu tukunna dan nutsu ban gane me kake nufi ba wani ne Allah ba kai warai yazo garin nan yana Yahudu da Nasara irin yan Yahudu da Nasara nan sun fara shigowa garin nan Allah ba kai warai kuma ya kamata tun da farko a dakile su a garin nan saboda ya shigo tsogi ugunsa dan tsuit da wani dan gilashin sa tabarau ya saka shi anan ya je ina tunanin ma sata yake koya musu Allah ba kai warai ka dakata mana ya yanayin su yake yana nan ya saka wata fayar riga ga tabarau ga ya tsuke nan kuma Allah kayansa kana ruwan kudin kanwa haka ce wanda kala higar arna dai kala shigar arna da gwamnati take turo ai san bai kama da su ba kana kallon sa ka dan iska haka yake kana ji ka tashi ka je a zo mun to shike da Allah baka to shike da Allah to shike da Allah baka a zo mana hannu sai a zo mana hannu to saboda fada ba gurin wasa waje to shikenan a zo hannu sai insha Allah malam mun baka ga wannan ina tunanin fa mutanen nan da gwamnati take turowa duk shekara masu bautar kasa ai ranka da tun da ya zo da wannan bayani nake tunanin irin waɗannan yan bautar kasa ne da gwamnati take turo to bari su zo mu ga Allah sa mu ga alkhairi amin Ilham share kukanki Allahu zai yi magani Ilham baiwar Allah mai tarbiya ga sallah Allah baka yawar gashi nan na to da shi ga da Allah ya tona asirinka tun da wuri Allah ya sa na ganka yawwa malam baro na saki noma na wane ne yawwa Allah baka yawar gashi nan ai ni daga gani ai ka dube shi Allah baka yawar dube shi ka dube shi wani tsokoko da shi wannan jakar irin jakar nan da ake sayar kwaya da ka ta mana Allah baka yawar kai baka gane shi bane ai wannan dan iska ne Allah baka yawar ni ban maga wannan ka shi kaga fa abin da nake gaya a ranka dade tun da yayi wannan maganar kai baka san yan bautar kasa da gwamnati take turo garin nan duk shekara ba ai yallaɓai wannan ko dan bautar tabo ne bai kama da shi kaga mun gode tashi ka ji na'am ka tashi ka je nace zan ka tahi ranka dade na magana kana ta nutsu Allah baka yawar amma Allah baka yawar bai wai inda ka je ka nan zan neme ka to shikenan Allah baka yawar malliman ka ba amma fa to an kai da barau kenan ba ka taba gudu wallahi yana da ba ku banni da shi yan samari me ke tafa da kai sunana Habib kuma sannan ni dan bautar kasa ne an turo ni daga jihar Kaduna zuwa wannan gari mai albarka to alhamdulillah kace sunanka sunana Habib ranka shi a sunan wancan dan gidan wancan malam kurma na bayan layi wallahi tallahi kaga ya samu takwara daga zuwansa Allah sa ka zo mana da alkhairi to ranka shi dade ni dai na je na karanci bangaren noma ne to alhamdulillah to shine kuma aka yi posting dina nan garin domin in zo in wayar da kanku akan yacce noma yake saboda yanzu an samu wayewa an caccanja abubuwan tsare yana tafiya da yanayin zamani to shine muka zo domin a wayar da kanku a ilmantar da ku a yi awareness din people sannan sai a koyar da ku yacce awareness ranka shi da ma'ana wayar da kai a wayar muku da kai yacce abin yake kasancewa domin a samu noma mai abubuwa amfani mai albarka a wannan gari to ranka shi daɗe ni dai ka ji abin da ya zo da ni sarkin noma a to kai fa ka samu abokin zama wannan sarkin noma ne namu na nan garin Allah sarki Allah sarki kuma na ji daɗin zuwanka kaga maliman abin da nake ga masha Allah Allah kare da magana nake tunanin dama irin su Allah kare to yanzu abin da za a yi ku saurara ranka ya dade a dauke shi a kai shi a bashi masauki ku saurara kafin wannan dai ranka ya dade ku saurara sarkin ni fa mutumin nan kwata kwata ban yadda da shi ba jini na bai gamsu da mutumin nan ba kwata kwata gaba ɗayansa idan ba kafirci ba ka zo ƙauye ka ce mu za ka koya noma ni a matsayina na sarkin noma tunda uwata ta haife ni nake noma na taso iyaye da kakanni ina noma amma ni yau ne za a koya noma wannan maganar banza ce maganar gofi ka duba shiga sa ranka ya dade ga gilas ya zo gaban ranka ya dade amma bai cire tabarau ba ga riga a faffalle wannan mai tarbiya ne wannan kwata kwata ban san irin wannan mutum gaskiya ya waran ka yadda a shawara ta gaskiya wannan mutum ya koma gun da ya fito saboda nan ba wani masauki ranka noma ga hinan dazu nake ga ma gonar dankali ta yi kyau wani irin noma ne mu za ku koya noma wato noma kaji yace na zamani ba mu san wanda ya kawo mana ba mu kuma bai san wanda muke yi ba
to ranka ya daɗe su waye da zamanin ne. Ka kwantar da hankalinka sarkin noma. Ranka ya daɗe. Amma dai 'yan samari ka san mu nan karkara yanayin al'adar mu daban da ku can birni. Wannan haka dole sai an dan canja an kuma lura da yanayin karkara. Yanzu abin da za a yi shi ai abin da ya zo da shi ai alkhairi ne sarkin noma. Sai mun ga abin da ya zo mana da shi kuma baka ji ba yace gwamnati ta turo shi daga birni domin ya zo ya gwada mana yadda ake bunƙasa harkar noma na zamani. To ranka ya daɗe ai me yawan saukar bako ba a san asalin sa wato wata ran zai sauki barawo. Ka manta nan mun da ce kowa ya zo nan daidai muke da gaskiya ne kuma daidai muke da shi wannan gaskiya ranka ko ka manta sarautar nan gadar ta ne wannan gaskiya ne wannan shekarun mahaifina nawa akan karaga kujerar mulkin nan kafin ni na zo ba liman gaskiya ne ranka dade to abin da yan samari dai a kiyaye da al'amuran mu na karkara insha Allah saboda gudun in Allah da za ki yara gaida yanzu zan sa a baka masauki oke to ina godiya in ya so in ka huta za mu kira ka zo kuma mu ji abubuwan da ka kawo mana oke to na gode sosai Allah ya kara martaba karka ji komai Allah ya kara martaba Allah ya kara martaba a dai lura dai da garin namu insha Allah za a kiyaye Allah ya kara martaba wannan a raka shi tukunna ka tashi ka raka shi ka hada shi da wannan maga takarda a je tahimu Allah ya kara martaba ranka shi dade kuma ranka dade ma a ci abinci a huta alkhairi ne aka zo mana da shi gari ai zo mu karuwa ku zo mu je ADD Sto yan dutsa maza da mata sufa market na masu to ya kaga wajen gaskiya wajen yayi ina 'yan mata 'yan kwalisa zawarawa kai har ma da matan gida masu burin farantawa masoyansu ta fannin kwalliya da sauran al'amura na yau da kullum ga dama ta samu ADD Store ya zo muku da kayayyakin kwalliya iri daban-daban da mayuka na shafe-shafe. Ina muku albishir daga tafarin store ɗin namu mai suna ADD Store. A ADD Store muna da Room Fresh, Morning Fresh, Hypo da kuma Pampers domin ƙananan yara. Uwa uba kuma ga mu da sabulai, sabulun wanka, na wanki da dai sauransu. Ni ma kaina leban waka dutse da zarar na tashi a studio ba ni da wani gurin zuwan da ya wuce ADD Store. Idan na tashi complex, union crackers, cream crackers da kuma short bread da dai duka sauran nau'ikan biskit wanda za ku ci da ku da iyalin cikin. Muna ƙara faɗa muku ADD Store shine namba na 1 a cikin garin Dutse babban birnin jihar Jigawa. Sunana Aliyu Ai Dutse, ni ma kaina bani da wani wurin siyayya face ADD Store. A ADD Store muna da manja da man gyaɗa 'yan jarka, sannan kuma uwa uba muna da shinkafa 'yar leda wato basmati rice domin iyali. Saboda haka ina 'yan dutse babban birnin jihar Jigawa. Kayan ɗanɗano dahir kori, onga, Mr. Chief da dai sauransu. ADD Store shine gurin siyayya ta ko da yaushe. Store shine zaɓi na da ni da iyali na ɗan uwa da abokan arziki ku bar zai zuwa ADD Store. ku zo mu je ADD Sto yan dutsa maza da mata